To masu kallon mu kamar da kuke gani kun ga wannan shine wato kamar tasha ta jirgin ƙasa wanda aka yi shi saboda wato alhazai, a maimakon alhazai su dinga yawo a ƙasa to sai ya kasance ba a ƙasa ake so su dinga yawo ba, sai ake ɗauka aka yi jirgin ƙasa domin a kai su Muzdalifa su duk inda za a je, za a ɗauki alhazai za a kai su cikin sauƙi ba tare da sun wahala ba. Sai ku biyo mu domin ku ga abin da Saudi Arabia take yi akan waɗannan abubuwa, duk ba don komai ba, duk dai don ta sauƙaƙa. Ku biyo mu ku ga wannan aiki, jan namijin aiki da aka yi. Waɗannan jiragen ƙasa an samar da su ne domin sauƙaƙa wa maniyyata tafiya a lokutan aikin hajji. Jiragen ƙasa ne guda 60 masu tarago 12 kowannensu. Okay, what is the capacity? Capacity 3,000. 3,000 each train. Yeah. At all we can take 72,000 per hour. Kowane jirgi yana ɗaukan maniyyata 3,000 kuma kowane jirgi yana jigilar maniyyata guda 72,000 a awa ɗaya. Waɗannan jirage an fara aikinsu a shekarar 2008 aka kuma kammala a shekarar 2003. Jiragen suna aiki cikin tsari da ƙwarewa, ko su masu ɗaga tuta suna ɗaga tutan ne cikin ƙwarewa da kuma ba wa jirgin umarnin yadda zai tsaya da tafiya. Saudi Arabia ta samar da tashoshi guda 9 domin aikin jigilar waɗannan jirage. A Mina akwai tashoshin jirgin guda 3, a Muzdalifa ma akwai tashoshi 3, sannan Arafat ma akwai tashoshi guda 3. Akwai kujeru da aka tsara na zaman mahajjata a cikin wannan jirgi, wasu kuma za su riƙe abin riƙewa su tsaya a tsaye a inda yake cin 3,000 kamar yadda aka faɗa sama. Waɗannan jirage ƙasar Saudi Arabia ta samar da su kyauta ga mahajjata, ba a biyan komai kafin a hau su, kuma suna jigila ne a tsakanin Mina da Muzdalifa da Arfa. Muktar Haruna Aminu daga Hajjin Bana, Saudi Arabia.